Jagwal TV. A yau ne muka samu labari mai zafi daga bakin manyan jaruman nan na kannywood wanda suka shahara a masana'antar ta kannywood. Labarin mun samo shi ne daga bakin babbar jarumar nan ta kannywood wacce ake yi wa lakabi da Hadiza Gabon, ta yi magana kamar haka. Hadiza Gabon ta ce, a kwanakin baya ne wannan yarinyar Amina Amal ta yi mini sharri da har ya sa muka shiga shari'a da ita a kotu. Ta ƙara da faɗin, yarinyar nan ta yi min ƙazafi ne akan wai ina neman ta a matsayina na mace, wai da nufin lalata da ita. Wannan dalilin ne ya sa na yi mata mari sama da 10 kafin mu shiga kotu. Bayan mun shiga kotu da ita, shi ne take magana kamar haka, ki min haƙuri yayata, wallahi sharrin ƙwaya ne. Sai ita kuma ta ce, sharrin ƙwaya ne ya ce, ki ɓata min suna? Kawai sai na ji wani labari, wai ana zargin masu shirya fina-finai kafin su saka jarumai mata a cikin shirinsu, wai sai sun fara yin lalata da su kafin su saka su a cikin shirinsu. A gaskiya ban ji daɗin maganar da mutane suke yi ba akan masu shirya fina-finai, amma ina son mutane su sani, komai ka yi wa 'yar wani za a yi wa taka. Ta ƙara da faɗin, mu ma da laifinmu, kowa kansa ya sani a masana'antar tamu, amma wannan maganar ba gaskiya ba ce. Jagwal TV.